yan uwa ina muku gaisuwa irin ta musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bayan haka zan yi amfani da wannan dama domin in sanar da ku manufar mu na bude wannan tashar tamu na Arewa Voice TV manufar mu akan wannan tasha abubuwa guda uku ne na farko shine ilmantarwa na biyu shine nishadantarwa na uku kuma shine tallata hajojin mu na kasuwanci ku kasance tare da mu domin kallon wannan shirye-shiryen tashar tamu ku muna subscribe sannan ku danna muna kararrawa